Let's go there. Gama gabara dan buro banna gama gabara wallahi Allah ne ke ba ku labari mu ciwo su ba su ba kai su dan buro banna ina iskan zafara sina ina ina iskan zafara dan Allah ina iskan zafara ina iskan zafara ina iskan zafara ina iskan zafara dan buro banna ba su ba kai su Allah ba su ba kai su Allah ne ga maka iskan zafara ko Enyis kan zabara basu bakaz. Allah Allah ne kan ga muku Allah. Wallahi ku basu bakaz. Basiya wa duk kariya ne. Wallahi duk kariya ne. Allah duk kariya ne. O ka duk kariya ne na baka labari. Allah guduwa suke santin yaki. Wallahi ku duk labari ne. Wallahi duk labari ne sun ga musun gudu. Wallahi sun ga musun gudu. Allah enyis kan zabara basiya. Wallahi tallahi enyis kan zabara basiya. Allah ne ke ba ku labari dan iska ne mun cinye na cinyewa eh ba za iya eh ba za iya kai ma Allah ba ka ba ki eh to je je ne kai buro ba na ga maka this is your gift arasiya ba basiya arasiya ba basiya sudun banza guduwa su kai wallahi tallahi baba na ka kalle sa Allah saka Allah biya bukata ko ga ga wani ci a hanji to yana ano ga wani ci a dade ne oh mukama withdraw dan bani kana malakin wa this is aboki na na hawa kenan kai buro ba na hawa gaskiya ne baba wallahi ba su ba kayan su matsaure ta ya su guri suke babu su babu kayan wallahi ba su ba kayan su guys ese ba su ya wallahi Allah you are good we are there baba na we are there let me carry my bike baba ba su ya ba eh ba shi ina nan machine nawa ne da shi nake kona sai kan ta na guri kenan ina da dan buro banna